tambaya ta biyu tana ce assalamu alaikum cikin suratul araf aya ta 11 Allah ya umurci mala'iku su yi wa annabi Adam sujada sai Iblis ne kawai bai yi ba. To tambaya ta shine Iblis mala'ika ne? Saboda a baya an ce mala'iku an umurce su, an halicce su da haske, amma shi Iblis da wuta aka halicce shi. Malam menene bayani? A ayan idan ka je Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani. Yace wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa sai ce kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatuhu awliya'a wa hum lakum min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badalan. Allah ce ku tuna yanda nace mala'iku gaba ɗayansu su yi wa annabi Adamu sujada suka yi sai dai iblisa ne yaki. Saboda tunanin irin abin da ka faɗa ɗin sai Allah ya ce to shi fa kana minal jinni ne, ina fata an gane, domin wani zai ce to an ce ai mala'iku ba sa saba wa Allah la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, me yasa Iblis kuma ya ƙi yayi musu sujada ya saba wa Allah kenan? Aka ce shi ya saba wa Allah domin kana minal jinni, shi ba jinsin mala'iku bane da aka lice su da haske, shi jinsin aljanu ne da aka lice su da wuta, shi yasa ya saba wa Allah. Kaga Allah ai in ya faɗi abu kuma ya san wani zai kawo irin wannan tunanin sai ya sauri ma tun baka ma yi tambayan ba sai ya cire maka wannan rashin fahimta.